idan mutum ya zauna shi sai ya aikin gwamnati nawa ake samu a gwamnati, kuma da ake son gwamnati ai dan babu hanyar arziki ne. Ni dinnan shekara ta 17 a reka a kan gidan ruwa, ni injiniyan ruwa ne, amma haka na bar wannan aiki na fita. Nawa zan samu, nawa nake samu a lokacin? Wasu ma so suke yin zauna zama MD, ka zauna sanda zan bari 1991 abinda suke cewa zan sami ni ne ga ilimi ga yarantaka ga kaza ni ne mu ne manyan gobe. Ni ko ba nan nake kallo ba, hankali na ya tafi fiye da ina ke MD da yake gaya min in zauna in zama MD din sai da na zama gwamna shine kuma MD na reka. Ran da na zama gwamna na sa aka kira shi na ce to yanzu na baka dama, na zo so nake yi ka faɗa min abin da kake so yanzu gwamnatin ka ce yaron ka shine gwamna, me kake so yace a bashi a MD. Bashi haba malam ya za ka yi haka? Ran da muka yi ja'in da shi sannan zan ba aiki 1991 sai ce ya bani mako 2 in je in shawara, ya ja na ja ce je ka mako 2. Ina fitowa da sauko daga gidan Murtala na jefa takardar da na ba su ta resignation ko retirement a dashboard ne tafiya ta na shiga campaign na House of Reps. Mako 2 ta dawo masa, Rabi har yanzu baka janye ba, da shi ranka da ba zan iya janya ba, ai wannan kaza da kaza saboda abin da ke gani daban ni kuma abin da ke gani daban. A ƙarshe reluctantly ya ɗauko ya ce approved a processing ɗin entitlements ɗina. Shi ya manta, na ce da shi ranka ya daɗe ba za ka bai kake so ce MD, na ce a ka dai yi haƙuri ka nemi komai. Ya ce a shi dai MD yake so, sai na ce na baka mako 2 ka je ka yi tunani. Saboda haka mako 2 dama na sa a diary na ce a tuna mu, mako 2 bai zo ba, da following day na sa aka kira shi na ce yaya, yace shi dai shawararsa kina ba shi MD. Na ce to yanzu zan yi magana da kai a matsayina na gwamna ba na yaranka ba. Yanzu ne gwamnan Kano, yau na naɗa ka kai ne permanent secretary na Ministry of War. Ranka daɗe lokacin military man ce get out of my office, get out. Ya tashi ya fita, ya permanent secretary. Har gobe ina nan da ransa, har yanzu gobe yake mu. Ba dan nayi wannan ba da ya ritaya a MT. Ko ba dan nayi masa wannan na zo gwamna ba, ni da yake ta cewa zauna yi MD. Mutum nawa ne a gaba na kafin shi wanda suke za su zo su yi MD. To duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke na hange. Ma'ana shi mutum sai ka ɗauki calculated risk. Ba za ka zauna kawai kai kana aikin gwamnati ko ɗanka yana aikin gwamnati ko wannan ta sa ko kai ne kake aiki a inda ake son ci gaba mutum kishi ba zai bari. Dole sai ka bari. Ita ce gwagwarmaya ɗin. Kuma in ta bari ɗin kamar inda ni na bar aikin gwamnati, mutuwa na yi akan na bar aikin gwamnati, da na sani ma na yi daga na bar aikin gwamnati, da aikin gwamnati da ni da yau shekara ta nawa da ritaya. Da yanzu Allah kaɗai sun ciwon da yake kaina. Domin me? Domin da safen ina falo, da daddare na hau sama, da safen ina falo, kamun ka ankara ciwon kaza ya kama mutum. Saboda jikinka ba ka motsa shi. Saboda haka nake jawo hankalinku da cewar wannan tsari da muke ciki tsari ne na musamman na kawo canji a ƙasa, ko baya zuwa kyauta, kowa sai ya ba da gudunmawa. Kar ka ce ba za ka ba da gudunmawa ba, kar ka ce kyauta ne. Kuma wannan rashin zakakurai wanda za su zarce, kuma mun ga rashin zakakurai